mu samu ruwa ya miliyonin gari yara mu ba sa samun damar yin karatu suna gun daukar ruwa mu kuma da muke nan garin muna nan muna da wani dai yaga ga mutun mai gida sati guda bai wangi ba da kake gani na ayo dinan ban yi wani aiki ba bayan shi sawu na biyu kenan kaga ba nan ko ba ka bane a yanzu kenan sawu na biyu yanzu da safe ina so yara su je makaranta tsakani ga Allah sai na tore sassafe kafin kariya na koma sannan kuma yanzu bayan na kariya dinnan sannan zo in kara iba sannan kuma sannan zan zo dan fita neman abinci kuma ka halin da ya sa muka shiga ciki ta matsalar ruwan nan gaskiya muna ba ma samun taimakon da za a zo a yi mana kamar burza sai haka ko wani bohon wanda zamu dogara da shi mu rinka shan ruwa to babu iyakaci wannan ruwan idan ya kare kuma dole a haka ma gashi muna zuwa makole muna dako ruwa muna zuwa zogara muna dakowa dukkan na bohon wannan akan in ba mu samu na shan ba mu samu damar zuwa shan tun ba a gashi ne muke zuwa na wannan shi muka dogara da shi muke da shi gaskiya wannan ba za a rasa ba amma kuma gaskiya sakamakon yanayin sabo ma da ruwan mafi yawanci irin wannan cututtukan muna dan samu amma kuma ba su fiye yi mana yawa so according to the sample here the comment given by the scientists who analyzed the sample said the water sample is not fit for human consumption